Yar uwata, dan uwana kuma so zan ba ku shawara. Shin ke san zaki iya dogara da kanki alhali kina matar aure ba tare da kin sha wahala ba? Kawai hakuri ake so ki na ɗan lokaci. Ki saurari abin da zan faɗa miki. Shin kina da yar babbar waya yanzu? Sharuta bayan kin gama kallon wannan bidiyo zan faɗa miki wani abu mai matukar muhimmanci. Mun sa inda Fatima ta kammala ba da labarin mafarkinta a Fat 11 kenan. Yanzu za mu ci gaba a Fat 12. Misalin karfe 8 daidai na dare, Alhaji Muktar mahaifin Fatima ya dawo daga gurin aiki rike da takardar admission da kuma international passport da ya sama wa Fatima domin za ta je Egypt ta yi karatu. Fatima ta yi farin ciki sosai da jin hakan domin wannan shine burinta tun tana karama SS1 kenan. Mahaifiyar Fatima ta nuna rashin jin daɗi na ɗiyarta ta tafi ƙasar waje wurin karatu. Ita dai ba ta farin ciki da wannan tafiyar. Alhaji Muktar ya dubi Hajiya faɗar Hajiya Umma ya ce, Hajiya, wannan fa tallafin karatu ne wanda aminina Alhaji Kabiru ya samawa irmu Fatima domin tafiya ƙasar Egypt ta yi karatu. Kuma ke ma kin sani babu wani abu da zai samu Fatima domin ya ɗauki Fatima kamar ƴarsa ta cikinsa. Babu abin da zai faru da ita in Allah ya yarda. Kuma kin sani Alhaji Kabiru mutumin kirki ne domin yana samawa matasa yara mata ɗauka a ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Turawa. Don me ba za ta kyautata zato akan wannan mutumin ba. Haka dai Hajiya Umma ta daure ta amince da tafiyar ba tare da jin daɗi a ranta ba. Uncle Kabiru shine sunan da mafi yawancin yaren anguwar suke kiran Alhaji Kabiru da shi. Alhaji Kabiru ya ɗauki yara maza da mata zuwa ƙasar Egypt, har ciki har da Fatima. Sannan kuma jirgi ya samu nasarar sauka cikin birnin Cairo da misalin karfe 4:30 na maritar ranar. Motocin alfarma sun zo sun tarbe su zuwa wani katafaren gida da aka gina a cikin babbar anguwa ta Cairo. Shigar su gidan ke da wuya. Ai kuwa aka tattara su guri ɗaya aka fara ansar international passport nasu domin a karɓa. Su dai ba su san dalilin da yasa ake son a karɓi wannan international passport nasu ba. Fatima ita ce yarinyar da ta girman kai ta ƙi bayar da nata international passport. Fatima ta kira sunan uncle ɗinta shine Alhaji Kabiru. Ta ce uncle ga sun za su karɓa min international passport kuma ba su faɗa min dalili ba. A nan take ya jiyo cikin ɓacin rai ya nuna cewa ni wace ce me yasa nake da girman kai ba zan bayar ba. Ai kuwa gabana ya faɗi yanayin yadda na ga fuskarsa kamar babu imani a ciki. Nan take ya juya ci gaba da larabci tare da su. Me zai faru? Wannan tambayar ce zukatanmu sai ta yi mana musamman zuciyar Fatima. So, idan kun ji daɗin wannan labari, za mu ci gaba da kawo muku shi a wannan shashi namu mai albarka na President MJJ da kuma Muhammad J. Jafar. Mun gode ku yi mana liking sannan ku danna mana comment. Don Allah, mun gode. Ki fara tabbatarwa da cewa kina following din wannan fish din namu na Muhammad J. Jafar ko kuma President MJJ. Kin daɗe da sanin cewa kan magi ya waye. Shin me zai hana ki ɗauko wayar ki shiga YouTube yanzu ki buɗe channel, zan karantar da ke ta yadda za a yi channel ɗin ya girma ba tare da ke sha wahala ba, kuma ki ci gaba da samun kuɗin ki ba tare da an ɗauki dogon lokaci ba. Kawai haƙuri ɗaya nake bukata ki bi wannan shafin, ni zan tabbatar miki da wannan insha Allah. Ku dore ku dinga yi mana comment akai-akai domin wannan shine alfaharinmu kuma shine ya kai mu cikin nasara. Mun gode. Allah ya bar zumunci.